da zuwa tashar mu ta Hausa Pro TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Hausa Pro TV. Turka shi ana wata da wata. Ku danna subscribe kan na ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kodayaushe wanda za mu yi uploading za ku samu su akan kari. Kuma ku ajiye mana comment ko kuma ku yi like. Duk mai bukatar wani abu sai mana comment, ko kuma yana bukatar sanar da mu wani abu, ko kuma yana bukatar shiga gurin ɗinmu na WhatsApp, sai kokari ya yi comment da comment ba su, sannan ya yi like, ya yi share zuwa page ɗinsa ko kuma gurin ɗinsa na Facebook domin ɗan uwa su da mu su amfana. Ana wata da wata a yau kuma Nafisa Abdullahi ta shirin Kano jaruma wacce aka santa a cikin shirin Kano wacce ta yi kunsa wata rana ta yi fina-finai da dama wanda ba kamar kafar yaro. Ta sha fina-finai da Sadiq Sani Sadiq da Uban Gayya Alihu, kai har ma da Adamu Zango. Ba ma ta tsaya a nan ba, ta yi fina-finai da su Lawan Ahmad. Ina ga a cikin jaruman Kano babu wanda ba ta biyu da shi ba. A yau Nafisa Abdullahi ta saki sabon bidiyon ta tsirara wanda yake bayyana tsiraicin jikinta. A baya mun dora muku wani bidiyo wanda ita da wani gaye sun rungume sun hau jirgi a jirgi, suna fuskancin su, suna abin da suka ga dama, kai har ma da sharholiyar su, kamar yadda jarumar ta yi barazana ta ce za ta dora bidiyon ta tsirara ne idan aka takura mata, yayin da fans ɗinta suka takura mata lokacin da Maryam But ta saki bidiyon ta tsirara. A wannan lokacin da ta hau feja shi ne kai wannan magana, ashe dai abun tabbatacce ne zai tabbata. To ana bi wata da wata, dan haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai suna Hausa Pro TV. Za mu ci gaba da kawo muku labarai a koda yaushe. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai suna Hausa Pro TV. Kamar yadda kuke ƙara tunatar da ku danna subscribe kan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Kuma duk wani mai korafi zai iya comment ko kuma yi like, ya share zuwa page ɗinsa na Facebook, sannan in yana buƙatar gurin ɗinmu na WhatsApp sai kokari ya sanar da mu ta hanyar amfani da wajen comment. Ba sai mun cika ku da surutu ba, kamar yadda kuka gani a nan haka abin yake. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai suna Hausa Pro TV.